assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Wani lafiya alhamdulillah. To sunana ne Abu Mujahid, mun zo ne daga Binni. Sunana Awwal Usman Kadawa. Mun zo wannan gari naku daga kungiyar Kwankwasiya Vendors don wayar da ku kai akan zaɓe da yake karatowa. Sakamakon mun ji an ce wannan gari duk masoya Rabi mun a injiniya Rabi Musa Kwankwasa ne. Muka zo mu faɗakar da ku sakamakon raɗe-raɗi da ake cewar takararsa a jam'iyyar PDP mai laima zai yi. Shine muka zo don mu faɗakar da ku mu sanar da ku cewar wannan ƙarya ne da ake ta raɗe-raɗi, zai yi takararsa ne a jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi. Mutum mai daraja, kana ganin shi kasan namu ne wannan. Wannan shine dalilin da yasa, saboda sakamakon ana ta raɗe-raɗin cewar ai a PDP zai yi takara. Ya wannan kungiya Kwankwasiya Vendors ita ta ɗau nauyi aka zo don a nuna muku tambarin da cewar kuma za ku yi amfani da shi ku shiga cikin gida sako lungu da sako na wannan gari naku don wayar da kan mutane, ku nuna musu jam'iyyar da zai da tambarinta da komai. In Allah ya kai mu zaɓe sai su zaɓe ta. Shine wannan na ƙasar. To kin ga muna zaune gida, Allah ya kawo mana sauki. Ba sai mun hau mota mun je binni ba. Abinda za ku taimaka mana da shi kamar inda muka nuna muku, muna so Allah ya ba ku kuma ku shiga gidaje ku nan a sanar da su. To insha Allah. Idan da hali a samu a ƙara buga ta a rarrabawa makwabta ko sauran garuruwa da suke. In Allah to ai ni ina zuwa ma zai yi tambaya. Dan Allah waɗanne mutane ne 'yan albarka waɗanda Allah ya sa musu albarka suka ɗauki nauyin wannan abu. Wannan waɗanda suka ɗauki nauyin wannan su ne iyayen wannan kungiya da albarka. Akwai Alhaji Awolu Bello da Bici. Alhaji Awolu Dawani, tsohon shugaban kaso Dawani. Akwai kuma Honorable Kabiru Getsa Haruna. Sannan kuma uwa uba ya baki aiki shine girma Honorable Kaso. Shi ne uban wannan tafiya. Wai Sanusi Sirado Kwankwason da naji ana faɗi a gidan rediyo. Shi ne uban wannan kungiya kuma shi ne ya jagoranci wannan aiki. Wallahi na ji daɗi. Na yi farin ciki. Yana da yawa. Yaushe zan ga Sanusi Sirado Kwankwason? Idan ki shirya zan baka lambar wayata sai kuma ka shigo gari sai mu zauna da kai insha Allah. Ba da wannan aitawa ce ko? A wannan mun to shike. Nagode. Allah sai. To hajiya mun gode sai an jima a huta lafiya.